Habibi, dama fa da kai na fi dacewa. Ban san wani tsotsi ne ta na faɗa soyayya da wancan mutum. Dan ba tare da kai ba. Ina fatan ne har yanzu bai sani ba ko. Shi bani da ƙarfi, ramin da suka yi min gini sun haƙa shi da zurfi. Na kasa fahimtar gaske ne ko kuma mafarki. Damar da na bashi ita ce ta zamo sanadiya. Yake furta mini zahiri yana son muryarta, ni ku sai na ji daɗi tun da ɗan uwana ya yabe ta. Kullum burinsa addu'arsa na kai ga mataki. Ranar mun zauna ni da shi muna yin sai na ga kiranta an waya na ce mai saurara. Gashi bani da kati an waya shi ma ya lura. Sai na karɓo wayarsa zan kira na ga abun mamaki. Ina sa lambar ta na ga an mai ƙaunata. Nai shirin banci komai ba hali ne na abota. Lokacin da ta ɗauka na ji ta ce wai an kwanta. Ta zata shi ne ya kira wayar har tana wani ɗauki. Sai ta fara zuba a wuyar ashe bata sanni ne ba. Yanzu na kira dan wahalar kuma bai ɗauka ba. Zuciya ta kai zan baiwa ba wancan sokon ba. Gaskiyar ra'ayinta na ji ba wani ne ya faɗan ba. Lokacin na fahimta a cikin sun ban dace ba. In kuma ta ce wasa take ba zan ɗauka ba. Ku biyo ni a waƙa ta biyu ba zan ɓoye ba. Yadda muka yi ni da masoyi